Masha Allah ga dan guru. To bari. Jami'a ke fasa shi mallam. Ta ina? Bari ya sauko sai ya gure Kudi sai ya fasa shi. Ku tsaya ga yadda gore yake mallam biyu. Wallahi. Alhamdulillah. Wani bihin kanana ne ana samun hau wajen mai ɗagu mu sha. Ko ga ya aska. Ko eh. ga ya aska a dan bude ta. Na ga shi na abu. Dauka nan da ake. Alhamdulillah. Yau baka tau da yaro ba. Mai abun ga. In ci ya ci mai za a aikin gona. Kaga yadda alhamdulillah wallahi ka ga da gore yake. To ka ga ma sai yayi goma. Duba ka gani. Wanga ya. Ko goma. Ka ga nan ai dabiyar. Kinan wannan faka-fakan ganyen shi daman daban yake sa shi ake. Wani in kace ma Alhamdulillah ka gani. To ga jama'a ga goro. To kuma haka. Ya ga. To alhamdulillah. Wannan a nan cikin garin Raɗi wannan shine goro, wannan goron Nijar kenan kuma na jihar Maradi nan cikin garin Raɗi. Alhamdulillah mal Habibu bismillah mutum goro ci cika bai ni sai na ta hida wanda nake sai in gwada wa shi